to sai sai ke to lilader Big S Mix. ya rabbana ta'ala mai ni ya jiljilani kai ni roƙa Allah ba ni kurciya ko suda ko tantabar uwal tsuntsaye komi dare tana can kwance wannan kiɗa na yan tafiya ne yan rakiya ku koma da nan yan rakiya ku koma da nan domin ba da ku cikin tafiyar ba jika biyan na mai mota ne jika guda ta ɗan kamisho ne 700 na ciga ciki ne duk wanda bai gano kurni ba bai sha miyar kare da biri ba bai sha miyar kare da biri ba bai san nasara na da dabo ba bai san nasara na da dabo ba bai taka dandamo ga gada ba ban san Kano ba sai yau zani shi ma dan sarankuwa ta aikan aikin sarankuwa tilas ne amma in sarankuwar kirki ce wani ya shawara ya dole dai bai san da godiyar Allah ba wani ya so bakawara na so nai yaya ya kai da wanga takaici sai dai bakin ciki ya kashe shi komi bakin cikin nan kaza nuna wallahi bai kashe shahu ba komi a cikin nan kaza shaho yana da labari dai diya maza a tashi a nema diya maza a tashi a nema dandin wata guda sai yara su manya ta shekaru suka yi wa dandin halinta ba ɗai ne ba akwai na so akwai na kiyawa ita so ka sai ta baka sulalla in ta ki ka sai ta baka kuraje wannan kiɗi na yan tafiya ne wayo ni adarawan tawa wayo ni adarawan tawa iduna ne yake gaida ku kai mai farar diya bari talla tana gida maza ka ishe ta kai mai bakar diya ka yi talla dan ba duna za a matsa ba duniya sai Allah wata rana duna na tafiyawo nan cikin garin ganatawa suna ta kuskus sun ce ta kwasara laya ce shi ko bakin maciji karho kaka kara kaka diya maza mu nemi na kamu dan dukiyar uwayen yanzu dukiyar uwayen yanzu su ba su baka ba su hana ma ba su baka ba su hana ma sai ka gano diyar da ka sauka in ka taba a ce kai layi in ka bari maza su riga ka arme ta za su yi wallahi kai ta inda dahe ga banza wallahi baya da kyau ita kiskici na ya kunja dan mace baya shan una tai shi dan mace baya zango 50 ko yayi 47 ne
sai mun ɗauki uku mun ƙara mai. Hannu ne mina kaka ga takaici ya kashe ka. Ba zuwa Kano ba masabki, ba zuwa Kano ba masabki. Diya maza mu nemi na kanmu, diya maza mu nemi na kanmu, domin mu tsaye da cinanmu, domin mu tsaye da cinanmu, domin gudun kumya ne, domin gudun kumya ne. Ashe kwanne mina kai ne ba zai kumya ba, ba za ya yi min kumya ba. Kenan mu nemi na kanmu, kenan mu tashi mu nema. In ba ku dan misali duna, maza ana ruwa suka aiki, maza ana ruwa suka aiki domin su samu rabonsu, sannan su hidda takaici, sannan su hidda takaici. In babu ko dala aihika, ko mace ba ta kama batunka. Da duniya sai Allah, shi dai hawan kare sabo ne. In ji sarmayin hanwawa, iduna ne yake gaida ku, iduna ne yake gaida ku.